To fa wata sabuwa yanzu rikici ya ɓarke tsakanin sojoji da wasu 'yan ta'adda bayan sun kawo wani mummunan hari a jihar Kebbi. Idan ba ku manta ba, cikin watan azumin da ya gabata lallai akwai wasu 'yan bindiga da suka yi iƙirarin cewar ba za su bari a yi tafsirin watan azumi ba matuƙar ba a haɗa musu kuɗin da ya kai kimanin miliyan 150 ba, wanda kuma a wannan lokaci lallai mutanen yankin da aka buƙaci su ba da wannan kuɗi suka yi tirjiya kuma suka yi taurin kai, inda suka ce lallai waɗannan 'yan bindigan su ba za su iya ɗaukar ko ƙwandala su ba su ba. To ganin wannan iƙirari da waɗannan mutanen gari suka yi, to lallai ya ɓata ma 'yan bindigan nan rai, inda take yanke suka je suka yi ƙungiya sannan kuma suka dawo jihar Kebbi, wanda kuma bayan sun dawo ne suka kama mutane da harbi, wanda kuma ba su san cewa lallai su ma mutanen ƙauyen nan ba yanzu sun riga sun mallaki makamai, domin ba irin da ne ba kamar yadda suka saba su zo su kama mutane su kashe sannan kuma su yi garkuwa da su ce a ɗauki kuɗin fansa a basu, wanda kuma baccin sun ga harin ne mutanen gari suka fara maida musu da martani. Daga nan kuma aka kira sojoji da 'yan sanda wanda suka zo suka taimaki waɗannan mutane domin a ragargaji waɗannan 'yan ta'adda. Haka kuma ta faru inda aka daɗe ana musayar wuta tsakanin su da waɗannan ɓata gari da kuma sojojin ƙasar nan, wanda kuma kowa san cewa lalle da dama sojoji da 'yan sanda da 'yan sa kai na ƙasar nan tamu Najeriya suna rasa rayukansu wajen ƙoƙarin kare dukiyan al'umma da kuma rayukansu, domin dai su da irin waɗannan azzalumai wanda a shekaru 20 da suka wuce baya kwata-kwata babu mu da su a ƙasar nan tamu Najeriya, kuma ba wani abu ne ya haifar da waɗannan azzalumai manya ba, a'a ƙaramin zalunci da ake a cikin gari wanda ake ɗaukar shi ba komai ne ba, wanda zaka ga yanzu idan rikici ya haɗa ka tsakaninka da mai kuɗi zaka ga ɗan abu kaɗan ne wanda kuma sai ka ga yi amfani da ƙarfin dukiya ko kuma wani matsayi a gwamnati ya sa an kama ka an ci mutuncinka a matsayinka na talaka wanda baka da komai. To kuma irin wannan abubuwa da ake da cin zarafi da cin rashin mutunci, to lallai ko da wani lokaci shi ke haifar da wancan babban zalunci, domin duk wanda aka kama shi aka ci mutuncinsa irin haka, to lallai idan bai da yadda zai iya rama kuma yana da hanya da zai samu makami irin wannan, to a ƙarshe shi ne zai ɗauka shi ma fa ya ce sai ya rama abin da aka yi masa. To shi yasa kuke ta gani ko da wani lokaci aikin ɓarna lallai yake ta ƙaruwa, mutane lallai ya kamata su sai ta yin su zalunci ko ya yake lallai ka tabbatar baka aikata shi ba, in kuma har zaka aikata shi to har abada hankalinka ba zai taɓa kwanciya ba, inda dai yanzu kowa sai ya san cewa 'yan siyasan nan in dai kuɗi ne na bakin gwargwado a duniya Allah ya riga ya basu, to sai dai mafi yawanci ko da Allah ya baka abu idan bai baka godiya ba to zaka ga duk yawan abin da kake da shi ba ka taba ganin yawan sa ba, domin dai yanzu kowa san cewa 'yan takarar nan yayin da ko da wani lokaci su dai gurin da suke san lalle shine su mulki talakawa, amma su talakawa ba san iya mulkin su bane, a'a su abin da suke bukata ko da lokaci idan ka hau mulkin lalle ka zamanto adali kar ka zamanto azzalimi. To amma yanzu kuna ganin irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, kai zaka fito ka bata lokaci ka zabi gwamna ka zabi shugaban ƙasa ka zabi dan majalisa, duk wani mai madafin iko a ƙasar nan kai da zaka fito ka zaɓe shi talaka lokacin da zaka yi wannan zaɓe ba za a taɓa rena maka wayo ba, kuma ko da wani lokaci ana kiran ka ne ka zo ka yi zaɓe, wani lokaci har taliya da ɗan shinkafa da 'yan kuɗaɗe dai ana ɗauka ana ba masu zaɓe. To amma abin da zai baka haushi duk in za a yi zaɓe ne da zaran kuma aka ce an riga an ci mulkin nan, wai ka ga a matsayinka wanda kai ka zo ka zaɓi wannan shugaba ka ɓata lokacinka ka kashe aikinka, wai sai ka ɗan fito ka ba shawara ka nuna mai cewa lallai irin waɗannan abubuwan da yake ba abubuwa ne mai kyau ba, ga abubuwan da ya kamata a ce lallai yana yi a matsayinsa na shugaba kuma a matsayinsa kai masoyinsa ne. To amma kuma sai ka ga wai daga irin wannan shawara idan ka bar wani lokaci sai ka take yanke jami'an DSS za su yi tracking ɗinka duk inda kake a faɗin ƙasar nan tamu Najeriya cikin awa 24 an je an kamo ka an kai ka an tsare ka, wai sai a ce lallai ka ci mutuncin mai girma shugaban kasa ko mai girma gwamna ko mai girma dan majalisa wane ko honorable wane, wanda kuma ita shawara lallai ba wai abu ne wanda zaka iya kinta ba, in dai har ka san gaskiya mutum ya gama ya kamata ka dauka, tunda kuna gani yanzu malaman addini wanda ko da wani lokaci dama su suke kira abi Allah abi manzon Allah, kuma kowa san cewa malaman addini su ne aka ce lallai magada annabawa, amma kuna ganin irin wulakancin da yan siyasar kasar nan tamu suke musu, wanda kuma kuna gani akwai wani babban malamin addini wanda ake kira Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, wanda wannan babban malamin addini lallai an san shi bakin gurgudu, kuma in dai game da wa'azi ne abi Allah abi manzon Allah abi shugabanni na gari, wannan malami babu wanda ya kashe irin wannan
wannan wa'azi amma kuna gani a ƙarshe irin shirin da kulla masa saboda bai tare da gwamnati yana ga mutane gaskiya aka ce lalle ya zagi annabin Allah wanda sanadiyar haka kuna gani gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta kama wannan malamin addini yana ji yana gani a kai shi kotu aka yi amfani da ƙarfin 'yan sanda da sojoji wanda aka tsare wannan malamin addini a ƙarshe aka ce an same shi da laifi aka yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya abinda zai baka haushi su kuma irin wannan 'yan bindigan kullun da suke kama mutane suke kashewa wanda su ne ya kamata a ce an musu irin wannan mummunan hukunci amma kuma an kyale suna ta rayuwarsu babu wani wanda ya taba su wanda kuma kaga wannan ba karamin sirri ne ba domin kowa san cewa a ka'ida inda yanke hukuncin kisa za a yi lalle ba wai malamin addini ya kamata a ce an yi ma irin wancan hukunci ba a irin wannan yan bindigan dama su a zahiri su suke kama mutane suna kashewa su ne kamata a ce lalle an kama su an yanke musu hukuncin kisa amma kuma ga sunan an kyale su kuma kullun yan bindigan suna karuwa sannan abin da zai baka haushi a kasar ta Najeriya kowa san cewa yan bindigan irin manyan bindigogin da suke rike hatta su kan sojojin kasar ta Najeriya ba sa rike irin wannan yan bindigo ba sa rike irin wannan manyan bindigogi kuma kowa ya san haka sannan kuma idan ka to ka faɗi gaskiya wai sai kai da ka faɗi gaskiyan kai da za a kama saboda tsabar renin wawo saboda renin hankali idan kuma ka ce za a zauna a rayuwa duk wanda ya kuskure ba za a taɓa gyara mishi ba to ni ina fa ganin lalle kullun wahalan za a ƙara shiga cikin ta ne domin yau ko da lokaci su irin wa'annan malaman addini da suke fitowa suna gaya ma gwamnati gaskiya ana kama su a ɗaurewa kaga na ba ana karya musu guya kenan cewar kasu fito su faɗi gaskiya wanda kuma lalle duk lokacin da aka ce yanzu ba mai fito ya faɗi gaskiya an kyale kowa da yadda yake so to ina ta fita su kan shugaban lalle babu wani talaka da za su hau mulki ya bi su kuma sannan in lokacin zaɓe yayi lalle babu wanda zai ƙara zaɓa su domin kun san ko da wani lokaci idan za a yi zaɓen nan su kansu malaman addini su suke fitowa suna ƙara ƙarfafa mutanen guya lalle a zaɓi mutanen kirki saboda zama ba shugabanci hakan ba zai taɓa yiwuwa ba ko da kuwa zalunci ne to shi yasa kuma su kake ganin shugaban da suke fakewa da haka idan sun hau mulkin kuma sai abin da suka ga dama ba ga cewa dan siyasa ya tare da talaka a sai lokacin zaɓe in ya zago yanzu ku duba ku gani farkon mulkin Bola Ahmed Tinubu kuna ganin sadiyar talaka suka sha har zanga-zanga aka fita a ƙasar nan tamu Najeriya ana yi a wannan lokaci wanda kuma ba wani abu ne sa a wannan lokaci ba aka fita aka yi zanga-zanga saboda tsananin yunwan da aka shiga a wannan lokaci kuna gani amma kuma a haka aka yi amfani da karfin jami'an tsaro inda aka kama talakawa aka dinga kashewa wasu kuma aka kai su wajen DSS aka tsare su sai da so kwashe watanni 3 a wannan lokaci aka fito da su wanda kuma a hannun DSS na sun riga sun sha wahala matuƙa tunda aka je wajen wannan hannun DSS ba ba su suka wanka ba ba su suka wanki ba sannan ko aski ba su ba kuna ganin lokacin da aka fito da su yaran nan kamar mahaukata duk cikin su duk kurkuta ne a wannan lokaci ma da tsayo a kotu lalle suka kasa wanda kuma daga baya lalle alƙali ce a je a duba lafiyar su a tabbatar da me ke damun su amma kuma baccin an kai su ai bincike aka gano cewa lalle yunwa ce suka sha a hannun DSS suka sha wahala wanda kuma a wannan lokaci mutanen yan kafafen sada zumunta suka fito suka dinga zagin shugaban kasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu suka nuna cewa lalle tunda an zalunce yan uwansu to su kuma har abada ba su ƙara zaben sa ba to ganin haka a wannan lokaci sai shugaban kasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yace lalle ya yafe mu wani yan zanga-zanga gaba ɗayan su a sike su to amma kuna ganin a wannan lokaci lalle da ba a mishi haka ba ya taɓa fitowa ya nuna cewa lalle ya yafe musu ba dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwa kuma tasha ta ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa da share din bidiyon nan kai lakin muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla kamin sojoji su zo sun harbi mutum biyu guda sun halbe shi ga hannu har ma ya tsandake hannun shi ya kare amma dai cikin iko Allah dai yana asibiti guda kuma sun halbe shi ga kawa cikin sojojin kuma an halbi mutum biyu amma misali kana bada wannan labarin ne yaushe wannan lamarin ya faru lamarin ya faru yanzu haka magana da in ka ce yanzu yau ana maganar Alhamis din nan yau Alhamis kake nufi ga yau Alhamis yau din nan yanzu dinnan yanzu ana magana misalin karfe 12 da kusan minti 20 daidai wani lokaci abin ya faru kenan to abin ko faruwar shi kusan tun daga karfe 10 na safiya ne zuwa har kawo yanzu wato tun daga karfe 10 na safiyar Alhamis dinnan har zuwa karfe 12 da wani abu dinnan da ake magana da kai tabbata haka ne ni ina ɗaya daga cikin mutanen da garin da ibtila'in ya koya auku a garin Auda da ke Kebbi State karamar hukumar Danko Sugu. A takaice malam menene ya faru? Barayin sun zo ne muna zaune cikin gari kawai sai muka ga mashinan sun hito kamar ba wurin mu za su yi ba. Akalla mashin 13 da suka zo kamar ba garin mu za su yi ba kawai da sai muka ga sun auka sun hado cikin garin mu. So da suka zo sai aka kama fada tsakanin su da ma'aikatan gari da irin kamar yan banga haka na cikin gari. So cikin taimakon Allah da yake akwai wani gari da ke kusa gare mu sai aka kira sojojin da kenan kamin dai sojoji su zo kuma bakin gwargwado sun zo sun yi kokari don sun zo cikin lokaci kamin sojoji su zo sun harbi mutum biyu guda sun halbe shi ga hannu har ma ya tsandake hannun shi ya kare amma dai cikin iko Allah dai yana asibiti guda kuma sun halbe shi ga kawa amma shi ma da sauki sannan guda kuma sun halbe shi ga cinya shi ma yana asibiti so da sojoji suka zo cikin iko Allah an yi fada da su kuma gaskiya an dan samu nasara don bakin gwargwado sojoji su ma sun yi kokari cikin sojojin kuma an halbi mutum biyu
na sojoji don akwai guda da aka halba ga kawa shi ma ya fara ne shi babban asibiti sai guda kuma da kula shi ma ya kure shi. Amma misali kana bada wannan labarin ne yaushe wannan lamarin ya faru? Lamarin ya faru yanzu haka magana da mutum. In ka ce yanzu yau ana maganar Alhamis din nan, yau Alhamis kake nufi? Ga yau Alhamis yau din nan. Yanzu din nan yanzu ana magana misalin karfe 12 da kusan minti 20. Daidai wani lokaci abin ya faru kenan? To abin kofofin faruwar shi kusan tun daga karfe 10 na safiya ne zuwa har kawo yanzu. Wato tun daga karfe 10 na safiyar Alhamis din nan har zuwa karfe 12 da wani abu din nan da ake magana da kai. Tabbas haka ne. A lokacin watakila da wasu za su ce kila ko hari ne na ramuwar gayya, akwai abin da watakila al'ummar garin suka yi ne ko suka yi masu ne suka dawo su dauki fansa ne ko kuwa? Wallahi babu abin da al'umma aka tari ma da wuya a yi kwana biyu barayi ba su zo mutanen garin nan ba. Yanzu haka present ce magana da nake maka akwai mutanen su rike hannun barayi duk kusan rana ta Allah babu ran da ba su zuwa su zo su kawo maganar nan farmaki daga su zo su doke sai su zo su kashe musu mutane. Yanzu kai lokacin da misali barayin suka zo kai kana ina? Gaskiya mu muna jin hitowar barayin mu sai muka gudu muka hita da gudu muka je muka samu wurin da muka kure. Kuka bar garin kuka koma can makwabta? Muka koma kamar makwabta muka kuri bari yanzu haka ni yana da cikin wani makwabtan garin mu da ke tudu bici. Amma lokacin da ake ba ta kashi tsakanin su da ainihin sojoji kai kana ina? Gaskiya ina mun dawo nan makwabtan garin mu saboda gani bane sai bayan abun ya dallawa kawo irin yanzu haka. Bayan abin ya rawa da cikin gari. Yanzu ya yanayin garin yake ko kuma ya yanayin zamantakewa al'umma garin take? To duk kusan ma mutanen da ke cikin garin gaskiya duk wasu sun wace sun dawo makwata saboda abin hankalinsu ya tashi sosai. Da suka bar garin ina suke nufa ne su mutanen garin? Duk sun zo irin kusan makwabtan garuruwan su da ke kusa ga garin sun zo su dan samu mafaka kamin a gaida saboda suna zaman dan darbo su abin da zai zo ya dawo ba. Yanzu su sojoji da sauran jami'an tsaro da kace sun zo su suna ina a halin yanzu? To a halin yanzu gaskiya saboda ni ma ne kamar na zo ne wurin da zan samu abin ka ban san ina ne ainihin jami'an tsaro suke ba. To amma su mutanen da kace an raunata wane ne yayi hidimar kai su asibiti? So gaskiya kamar mutanen garin ne su suka dauko su kamar yan bangan su suka zo da su wasu sai suka zo da irin kamar mutanen da ke makwatan suka zo aka kama aka zo da wasu asibiti ga abin da za a iya gyarawa kamar karamar asibiti da ke nan makwatan su wasu kuma sai aka tura su babban asibiti. Misali watakila an ɗauki tsawon wani lokaci su ainihin barayin daji ko 'yan bindiga ba su kawo ma wannan ƙauye ko waɗannan rukunin ƙauyuka hari ba. Gaskiya ba wani ɗaukar lokaci a kai ba don da waya kamar da ka ji na faɗa maka bayani da na maka dazu da waya a yi kwana biyu ba su kawo maganin na farmaki ba don sun kuma hanyar garin ba kusan kowane lokaci suna shawagi kusan kowane lokaci suna hanyar gari. To yanzu misali kila a iya cewa wannan shine kamar hari na nawa kenan suka kawo a baya-bayan nan. Wallahi mai gida ga maganar da san maka ba zai iya kidayewa ba saboda abu ne wanda an daɗe ana yi shi. An daɗe ana yi mutane sun jira sun sha wahala sun ne har kusan sulhu sun nema da su kuma ba za su iya su yi sulhu da su ba. DCL Hausa